amfani da shi gashi nan editing za mu yi amfani da wannan kaga da shi nan ko kurma da ya gane to gashi mun buɗe mun shigo nan inda za mu taɓa shi ne sorry za mu taɓa nan nan za mu taɓa gurin plot ɗin nan za mu je mu ɗauko bidiyon gashi to sai mu zo kuma sai mu taɓa gallery gashi za mu taɓa gallery gashi nan a nan gurin ina bidiyon ga bidiyon ga bidiyon za mu taɓa tsakiyar bidiyon nan gashi mu taɓa mun taɓa nan kuma ga wani abu can can za mu je mu taɓa shi don shi ko in muka taɓa shi shi kenan mun shigar da bidiyo nan zai shiga gashi in ba ka son ya shiga za ka taɓa nan gurin to za ka dawo kuma ka bar shiga shi na zai kai jin shiga kenan to kun gani to gashi bidiyo ya shiga to nan za ka iya sa hannunka haka nan in ka taɓa shi sai ka jawo shi gaba ka jawo shi gaba ka jawo shi gaba gashi har zuwa ƙarshe haka ka jawo shi gaba ka jawo shi gaba to nan gurin waɗannan waɗannan da kake gani da wannan duka suna da amfani da wannan gashi duka suna da amfani su ne abubuwa na aiki yanzu duka su ne abubuwa na aiki to da ya zo kuma yanzu in ka taɓa shi kuma wannan in ka taɓa shi haka za ka ga ya kawo wani abu haka misali ai gashi ya kawo wani abu haka nan ko to ya yi activating kenan ma'ana ka taɓa shi yanzu shi kuma za a yi aiki a kan shi to shi ɗin ma kuma ba ga wasu abubuwa sun fito ba ga yankewa ga volume ga speed ga effect ga delete in kana son goge abu to gashi nan to mu yanzu me zamu yi abinda zamu yi mun zo ne mu cire wannan abu mun zo ne mu cire watermark wannan abun wannan sunan kamfanin da ya kirkiri hoton AI din da ya kirkiri hoton ya ban mana watermark ɗaba mu guda don stella a san cewa su suka yi to gura uban su mu a matsayin mu na bakin fata to ƙarya suke yi sai mun bi hanyar da muka batar da su mu kuma yawa to yanzu tunda ya yi activating sai mu sa yatsa mu wannan haka sai mu ɗan yi haka sai mu ɗan ƙara shi mai zoomin ɗin shi a gane mu ƙara faɗin shi to kaga yanzu baka gane shi amma kuma hoton mu na abin mu na nan ai haka yi can ƙasa haka yi can ƙasa to mun ɗan yi ƙasa da shi ƙasa da shi kaga shi kaga shi kaga shi kaga shi kaga shi to shi kenan abinda dama muka zo ne kenan kawai kaga shi abinda dama muka zo ne kenan kawai ko ba haka ba nan shine volume muka so sai mu ƙara volume din zuwa ƙarshe sai mu taɓa nan gurin mark good shi kenan gashi wannan duk kayan aiki abu ne wanda na daban ne yawa wannan ga reverse ga freeze in za ka mai da bidiyo hoto ga audio fix irin wani yan abin na dariya da ake sawa ga wurin kuma shi ma extra audio ga wurin yankewa in za ka yanke bidiyo ga gurin kuma split in za ka mai da wannan bidiyon ina son ƙara wani da na taɓa shi yanzu zai koma wani sakon 15 din zai ƙara fitowa shi ne duplicate kenan ga copy ya zama 30 a yanzu 15 ne sakon 15 to da na taɓa nan gurin yanzu zai ƙara ɗaukan kamar wani irin yawwa ga copy shi ma zan iya copy ɗin shi to gashi nan dai ga reflex ga opacity nan opacity wannan an fi aiki da shi wajen editing ɗin bidiyo kamar irin editing ɗin na ga max shi ma ana aiki da shi sosai wajen editing wannan da wannan suna ƙoƙari so ga su nan dai ga su overlay in zan ɗauko wani bidiyo in kawo ga su miro nan ina son in juya shi kuma haka ga su nan dai ga su chrome ga shi nan dai to nan gurin za mu taɓa nan gurin zai mana amfani za mu je mu zaɓi faɗin bidiyon mu a nan kenan mu ɗin ma za mu zaɓi faɗin bidiyon mu to tunda na reels ne ƙarami ne sai mu sa shi a nan 9.16 shine na TikTok ko ba haka ba to ga rabi nan ga kuma rabi nan shi ma ga 1.1 ga shi nan ga 16.9 shi wannan yan YouTube idan YouTube ne nan zaka sa to haka gashi nan idan kuma tutorial ne kamar yanzu wannan tutorial ne idan zan yi editing din wannan
wannan bidiyon da nake ɗauka yanzu idan zan yi editing ɗin shi da wannan zan yi amfani saboda yana da tsawo. Idan bidiyo bai wuce minti 1 zuwa 2 ba to kawai bashi a nan wurin. Sorry. Koma daidai ɗin shi yake. So idan bai wuce bashi a nan kenan. Minti 1 da rabi bashi a nan. Reels kenan. Shi kuma in ya kai 5 da sauransu to bashi a nan. Wannan 3.4 yau gashi nan dai da sauransu. To baka in za mu yi saving sai mu taɓa nan ɗin mark good. Shi kenan mun gama aikin. Yanzu wannan da kake ganin wannan za ka ga ai gashi da ka taɓa nan haka ya ɗauke shi kenan. Ga bidiyon ka nan. To yanzu za mu yi saving, za mu yi abun ɗin shi. Muna son mu sauke shi ya sauka akan wannan aikin da muka gama sai mu taɓa next. Can. Muka taɓa next. To yanzu fa gashi nan zai fara aikin shi. Gashi nan ya fara. Gashi nan kuma gashi nan yana ready. Gashi nan ma ya gaya ma da ka gama in a Instagram za ka sa, in a Facebook za ka sa, in a message ne, in downloading ɗin shi za ka yi. To gashi nan dai mu dai in ya gama downloading za mu yi. Yauwa gashi nan nuna.